talauci ma bai ishi ka wa'azi ba kai ta garauniya a rana duk jigawa ba uban da za ka yi wa waya ba wanda zai bugo ma a dangin ku gaba ɗaya ba mai turela yan jib ɗin nan ta miliyan 7 ne yan arham ma ta miliyan 7 yan karama da ɗan gidan nan da za a shata a gina a jigawa a cikin dutse ko na miliyan 9 ma ka ɗan gegara kan kai kuɗi kan dai Allah ya sa kai kuɗi ko na miliyan 9 ne ka ɗan gegara kan kai kuɗi kana mamaki ne malam ai in kaga talaka a wuta wallahi malam yayi asara in kaga talaka a wuta to ka taho a gyara ka tafa alakuru dan me kuɗi ya tafi wutar dan uban su shi bai sa anan ba inda wani shege mai kuɗin yake kashi ya fi inda kake kwana kare na gidan mai kuɗi ya fi talaka jin daɗi ka je gidajen masu kuɗi wallahi mala wani karen kullum sai ya sha madara mai kwakwa duk sati sai an wa karen allura kai wace duba kaman da Allah to in kaga talaka a wuta ya fi kowa asara duk manyan ƙasar nan ba talaka a gaban su kuma duk uban da kaji yana faɗa akan yan arewa tsinan ne ai mu sai dan arewa mai san arewa mai kauna arewa duk manyan ƙasar nan in suna kishin arewa Allah ya tsine man albarka aljihunsu suke kishi in ku suna kishin yan arewa in dai dan mu suke yi ala gafata mala da malar shekarau munafikin gwamna da dinan nan nuhu rubadu su tattare duk su janye wa Buhari ka harari ubanka duk ba munafikai bane sai an magana ka zauna shege ai ni na tsaya takara dan kishin arewa dan san arewa dan ƙarya kake dan mai cin uwarka in dan arewa suke dan kishin arewa da nuhu rubadu da malar shekarau su janye wa Buhari ala gafata malam duk manyan ƙasar nan in suna kishin arewa Allah ya tsine man albarka kuma billahi allazi la ilaha illa huwa yadda suka kulla a ƙasar nan sai dai Allah ya isa to kai baka da hankali ka duba duk girman kudu ba ala gafata mala yanzu akwai Obasanjo na Anatullahi akwai ɗan Sadiyan ga ya fito takarar shugaban ƙasa akwai Cimaroke Inna Mani tsohon gwamnan Enugu ya fito takarar shugaban ƙasa Obasanjo ya kira wa ɗan Sadiyan ga ya ba shi dala miliyan 300 ya ce ya tafi Ingila ya huta kawai ya bar takara ya haƙuri ita Cimaroke Inna Mani tsohon gwamnan Enugu Obasanjo ya kira sa ya ba shi kuɗi ya ce a janye duk girman kudu ɗan takara ɗaya ne to mu da yake yan uwan mu yan arewa ba sa kishin mu nuhu da bado ya fito malar shekarau ya fito ala gafata mala ga Buhari to aje ma muna da ƙuri'a guda 100 mu mun fi kudu yawa aje muna da guda 60 su suna da 40 idan muka tashi ƙuri'a nawa za mu yaga ta uku za mu yaga ko a yi zaben ma ba ma gudi ala gafata mala nuhu ribado iyaki tashi malar shekarau iyada ragowar a ba Buhari kuma a nan ma sai an samu tsinan zaka ba gudulun wane ne zai ci to kai ma hukaci ne ka haraban da kyau malam duk abin da za a yi a ƙasar nan billahi allazi la ilaha illa huwa abin da talaka zai yi ya ba Allah kuma duk uban da ya ce a kasa a tsare a raka in an taba a bugi ya baka wiwi ya baka adda da gariyo ka tafi ginnan akwatu to a bana ka rabu da shi billahi allazi la ilaha illa huwa duk abu zuwa masu ginnan akwatu ba dan ciyama ba dan gwamna ba dan da gidan dan takara duk ƴaƴan talaka ake tara yanzu a kamfen ɗin siyasa a kashe ɗan Badaru a kashe ɗan Sulalamido a kashe ɗan Samanu Turaki a kashe ɗan Faruku Aliyu birnin Kudu da Buji a kashe ɗan Malam Shekarau a kashe ɗan Farfesa Jere Gana a kashe ɗan Kwankwaso a kashe ɗan Musa Gwadabi a kashe ɗan Sani Rogo a kashe ɗan Banta Sayyadi a kashe ɗan Aminu Gurgu Mai Fulu a kashe ɗan Masari a kashe ɗan Bakar Abba duk ƴaƴan talaka ake kashewa to bana duk uban da ya je gindan akwata in an fafe ka ba abin da za a yi kai ɗan banza aka yanka matar rini me aka yi matar rini fa aka yanka shari'a sai gaban Allah
Ukadibu mataimakin Buhari aka busa mai hoda ya mutu, uwar mai aka yi. Malam Jafar malami ne na musulunci, in an cire aqida duk duniya ana karuwa da Malam Jafar wajen ilimi. Yana sallah a masallaci, aka je aka sa bindiga aka harbe shi da asuba, shari'a su yi gaban Allah. Balle kai ga zaman shege wani ki baka addatawa ka ba bare yan an taba a buge ya zo da ƴaƴansa don kuma duk wanda nake wa'azi ya zaje na a gefe ija haushi na ɗauki kwallon nan na ɗan gyara ta. To malam ya za ka yi da ne sai dai cin wani kuturu, ƙasa ta rikice sai abin da Allah ya kuma mu talaka mun jima ba Allah. Kai kana jefan hanya wando da bar riga da masu ya ta wuce ka zama mutum ina. Ku ci a nan ma ci a can wallahi in kai wasa ma a can ma ubanka za ka ji. Na rantsi da Allah tunda baka ba Allah ba. Gidanka ba ƙawa'idi amma akwai sa na 100. Ba ƙawa'idi a gidanka amma ka nuna tsawonka a cire dawa a bau uku tafi manyan kai saboda kai ne uban yancin gitere. Ba an manta da lahira burinmu a duniya mu sa kudi kuma duniya ta ƙare ita ko duniya aikin banza shi. In ka ga mutum ya sai tirela alallaka ɗaɗin baya bodul yan foma bo jibgar magonaki zabi agwagi filat ofsiya duk tara gom continuous discussion final discussion foma zo rafo marado nlc da dama mai ilimin siyana yi kokari ka haddace qur'ani duk wanda ya fi ka kuɗi to tare salatin annabi dan ni daɗi na da Allah modibo sai ka tara sai Allah ya aiko ka ne ka Allah da iya kila yake tun nan fasan da lahira daga nan kuke buga waya lega ku buga fatako ku buga onata waye taba buga a lahira ba sabis amma sai ga mutum ina wani toro ai mu ne babara duk wanda na taka ya taku a aje kusa inci tara ka taka dan wallahi anan kanya in ka ga na ban mutum ni na bashi Allah ne ya baka to banda Allah wa zai daure ka ba iya ka shekara baka leko ba Allah da iya daure yake idan da ka sha ko kuma dan ga da sauki jiya hako ka isha kaci yayi Allah ya fi karfin ka wallahi aboki na talaka iba Allah in talaka ya shiga wata yayi asara hawa mota da kokowa talaka riga da faci talaka wando da faci talaka garau tsadan masara wahalar fetur wulakancin alƙali yau in baka da kuɗi duk girman ka a gida kai ne karami shawara in an yi da kai Allah ya tsina kanin ka ma sai ya aike ka ko ai bikin yarka baka sani ba in ka zo kana ta fada a ce ku zuba mai to a to uwar ka za ka yi da ka koyi ta za ka yi Allah ya ka zaman lafiya wallahi talaka iba Allah ka bi uwar ka ni ina jin haushi alhadu irin a ce talaka ya mata ya shiga wuta musamman mu yan arewa wanda duk manyan mana arewa billahi da in suna kishin mu Allah ya tsini man albarka ba sa kishin talaka ba za ka san da malamai a ƙasar nan ba ma sai azumi ya zo ba za ka san da malamai a ƙasar nan ba sai an doka gaggar siyasa wai ka ga malami a sakatariya idan gwamna ya saci kuɗi sai a sako malami da ɗan jimo kamar zai da tsaso kala sallallahu alaihi wa sallam zamanin sayyidina Umar an rasa wani kaso to ina aka yi da shi duk ba ga malaman na san tare gindan gwamna ba gindan siyasa duk malaman da ka gani a gidan gwamna ko ubanka ne ya ha'inci annabi Muhammadu duk malaman da ka gani a sakatariya in ba kare ya ji shi ba Allah ya tsini man albarka kare ya fi tsinan ne a gun Allah banda kwaɗayi ne kai malami gidan sarki banda kwaɗayi ne kai malami gidan gwamna banda kwaɗayi ne kai malami sakatariya duk ɗan Kano a nan ya san an yi malam Ibrahim na tsuguni in baka san malam Ibrahim na tsuguni ba shine kakan malam Nasiru Kabara Allah ya ji kansa abin da yasa aka sa mai malam na tsuguni duk taron da aka kira shi yana zuwa sai ya haka Allah sarki yayi mai jama'a da ya ji za a faɗi gaskiya a gwar sai ya zauna da ya ji za a kawace gaskiya sai ya miƙe tafiyarsa shi yasa aka sa mai malam na tsuguni har ya mutu bai taɓa zuwa gidan Bayero ba ina ka bari ina gidan sarki titi ne in raba wata ran Bayero ya taba aikowa ya ce ku je ku kirawo malam na tsuguni malam na tsuguni ya ce ku je ku gaya wa sarki kar ya ƙara kira na ilimi zuwa ake a same shi ba ilimi bane yake zuwa itar da sarki
ka ji manya sarkin da kansu iya hawa da dogarai fatun ana buga bindiga sun kuye mazgai gyara cinsa da kyau ana iskanci da kafan tsumma yana zuwa ya ce malam na ce ka zo fada ka ji ka zo ya ce ai ba da nake zuwa ba annabi ne ya hana ni ba za ka zo fada ba ya ce ba zan zo ba ya ce to tashi ka ban man kasata da malam na tsugunni yi addu'a yana shafa addu'a buzun da yake kai sai ya tashi da shi akan iska ya zauna ya ce na ɗaya ƙasa kan dawo kanta Allah Allah ya tsinewa mai ƙarya duk ɗan Kano anan ya san an yi ka tambaya ka ji ba maulan ka bane wallahi da ƙarfi sauka malam na tsugunna ina sauka ya kalli bayero ya ce buɗe hannunka ni addu'a zaman lafiya da malam na tsugunni yi addu'a yana shafa addu'a da shi da bayaran suka bata aka daina ganin su sai ga su a dokar daji gabar ba gida yamma ba gida kudu ba gida arewa ba gida malam na tsugunna ya kalli bayero ya ce yaro daga nan zuwa Kano ka san ko tafiyar nawa ne za ka yi min rashin kunya ya ce to nan jeji ne ya ce rabonka da Kano tafiyar shekara 400 ne to ai da aka yi malamai yanzu ba za ka san na malamai ba sai azumi ya zo a ɗau azumi ba wata a aje azumi ba a ga wata ba galula ke na sunan wata unguwa in ka game da irin wawan nan kuma sai ka ji na aibun na gababin Allah yanzu da Allah kuna tafiya da ubanka a jeji sai birma rijiya sai ka bi uban naka dan baki dadiya ne kai dan kai ne dan hakimin marasa basira sai mu ko a yau aka ce an ga wata a yau za mu ɗauka a gobe aka ce an gani a gobe za mu aji in alhakin ne ba a kansu yake ba to in ladin ne kuma akan wa yake dila malami ya fi sarki malami ya fi gwamna malami ya fi shugaban ƙasa abin da ya cuci malamai kwaɗayi ku ci rawani ku tafi gidan mai kuɗi ya gina gida rabin kilomita masallaci shago ɗaya saboda tsinannun malamai suna gindin mai kuɗin ai alhaji duk wanda ya gina masallaci za a mai gida a janna annabi ya faɗa amma da wani irin kuɗi kawai sai kai ciya man a lokal ganne ka saci kuɗin su kula shin na yara kuɗin taki kuɗin rufin makaranta kai sata sai ka sauka kuma ka gina gidan mai shirgegi na miliyan 100 kuma sai kai dan masallaci shago ɗaya a gidan man wai za a ma gida aljanna Allah ranar alkiyama a ka za a doro ma masallacin ku tafi wuta da kai da masallacin ai bulun an yi sai da masallaci a sai kaura in yunwa za ta kashe gari masallacin kuma zai kudi sai ku sai da shi ku sai kaura a murmure sannan ai sallah me yasa ko sallah kake kana tunanin giteri kai sallama ka ci giterin ka inganta sallah ko ga malamai a gidan mai kudi ya ranka da ita aljanna ana sayanta da kudi karuna mugun tayye ba a sayar mai ba ko ka ga malamai sun kima rawani kowa da leda a jihu wajen addu'a uku saboda zuba waina su je su kane kan ya basiya kul huwallahu ahad uku kan ayda fatiha da alamai shara kan ka hadiyawu an ce alamai shara biyu shi bai ga ku ba ku ba can wani sai ka ji ya ce bismillah 19 to me yace daya wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa abu Allah abu muhammad rasulullah duk abin da annabi ya faɗa na ƙarke na alkiyama ai kaga an zo abin da annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga haram tana gudu ana banta da Allah malam ba a kusa lokacin ba Allah malam yanzu da za a yi fashin da mota kuɗi a daidai nan a buɗe turila a dinga haram jama'a falla kuɗi haram a taho kan azahar an wawaje ta almajin amma annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga mata suna yawon tsirara ka ga yarinya da riga rabin yadi saboda tsabar rahin mutunci rabin yadi ba kuma a danka rigar iyanar in ta miƙa ana ganin cibiyar in ta sunkuya ana ganin gadon bayanta ta ƙane ana ganin shafin diras ɗin in ka ganta sai ka rantse da Allah carici ce yan mambulu nan ka safi ya ce yan malam sa'idu in lokacin sallah ya kuma sai gan uban a sahun gaba a daidaita sau kashe dan ya shigo kai uban wa ya shigo da kai yaro tsuguna saboda annabi Muhammadu annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga rashin tsari yawa wanda ya aure baya tsare matarsa idan ya shekara 100 ina sallah in ya mutu ya ga annabi Muhammadu Allah ya fasa kona Fir'auna wanda baya tsare matarsa in ya mutu ya ga annabi Muhammadu Allah kada ka isada ni da annabi alahira
a musulunci mata aure fata biyar aka yi bato a faɗa fasar ko a jali ranku ba zai ɓaci ba Allah malam to a musulunci mata aure fata biyar aka yi bato a faɗa fata to kaga Allah gafata malam mata aure ta iya kansula yi kamala mata aure ta iya dan majalisa ta ciya lady ta iya sakatariya ta allura polio dan me fal kai ai mata aure ma ta iya polio in dai kana son arewa raƙumi ya ci ubansa kai mata aure fita biyar aka yanzu ku duk kuna ina to duk mata kirki tana gida Allah sarki dankali aka samu da abakura a ci a hakura yaɗiya aka samu da ɗan margishi ɗan gayan tuwo ne ma da ɗan kuli a ɗan yar dubara wata ran da gidan ma ita shi haka sai ke hakan ta ce yau matala biyu ne a kori kura ma sai na ci kasuwa zan biya shi ta ce to mai gida da lafiya Allah ya buɗa Allah ya saka samu kaji a aljanna amma ka zo ta shegiya a ribo ni ce woman leader ta mata kallabi tsakanin rauna in an ga hula an ga rawa ne dole a ga ɗan kwali abinda maza suka yi mata ma za su iya a ƙarki fitsari a kwalba ya shiga daidai a uzu billahi akan uwarka ya ganna haka na faɗa wani ɗan hizba ya shigo malam saleme iliku mun same ka kana ba ɗaya ne na ce ai ban kai raba ba duk faɗala ta na kai rabu da ya ɓalga fiɗi ya gudu maka ta ba ni yanzu nan zan kira ruwa kuma ba yanda za ka yi da ni biyar kenan ainihin na kira ruwa ne yau kuma sanin kan tsiyan ma na biga see me up and down my name is Alhaji Abubakar let me tell you through my brother because I can't preach not fight here I am preacher man libi zabulubi is my own concern dole ai wa abi a faɗa gaskiya saboda ba ka son gaskiya annabi ya ce alƙiya a musulunci mata aure an yadda ta fita biyar a faɗi fitar to baba kaga in baka san mata aure ba wanda aka daura aure da walin amarya na da walin ango da sadaki da shedu daga mutum biyu zuwa mutum dubu ita an mata sannan to a bisa larura to an yi dafe fita biyar kanga fita ta farko ya halatta idan ana gobara ta fito daga gidan mijin ya halatta idan ana yaƙi ta fito ta da 'yan gudun hijira ya halatta in ba ta da lafiya a fito da ita aka yi ta asibiti neman magani sannan ya halatta in ta mata a yi mata wanka a fito da ita aka yi ta makabarta ya halatta idan ka yi sabon gida ku fito daga tsohon gidan ku tare a sabon in ji annabi Muhammadu na rantse da Allah baba kawu wani ma da matarsa yake zuwa gona kaga wannan aikar ka yadda ka mutu to ka iya mutuwa amma kaka je lahira Allah baba wai da ka samu ƴan kuka ka buya Allah ya ma albarka ba da tijan arziki yace za a ji wallahi wani da an yi ruwan shuka zai kalli matarsa ta me gari ki same ni a gona gaba sai ya ɗauki dogon abin nan da haka ya ma sungumi ya tafi gona ina masifa ita kuma tana ta ƙare a kansa wani kuma matarsa tana ɗauka ciki zai kai ta asibiti sai je nasara a dinga ɗura mata ƙwaya wai cikin ake auna a dinga ba ta ƙwaya biyu da safe biyu da rana biyu da daddare shi yasa da an haifi yaro kwana uku ya fara dariya ana ya zo da lafiya ba a san ɗan ƙwaya ba ne tun yana fice ake ɗura wa ƙinan ne ƙwaya ba shi yasa ka ga yaran yanzu duk da wayansu suke ake haihuwarsu ba to baba annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga nasara ya ci mu da yaki ka san shi dama nasara ta nan ya bullu Allah ya tsine masa ta kudi ya bullu idan bature ibaka naira 1000 kyauta to karka ce kyauta ibaka da ya kawo taki sai a saya da ya kawo siga sai a saya da ya kawo sigari sai a saya yanzu ko allunan nan ta polio Allah ya tsine wa wanda yace ba ta da illa kuma duk wanda yace ba illa a cikin allura polio ko ubanka ne munafiki ne maganin ciwon kai sai an saya maganin ciwon haƙori sai an saya maganin ciwon wuya sai an saya in matarka tana naƙuda in ka je asibiti baka da kuɗi sai ka zama abin tausayi to wannan allura sai aka ce ga ta kyauta kuma kyautan ma har gida a bada sabulu a bada alewa ko ubanka ne fir'auna dan me kuke uwarka ka san akwai illa a ciki tanan nasara ibullo ya samu arna suna yawo tsada ya koma ingila ya kawo masa t-shirt da jeans
da Allah ba su ci gaba ba. An same ka tsirara aka baka t-shirt da jeans, ai kai ka ci gaba. Amma mu da nasara izo arewa bai same mu da kanki da innaki da antakwariya ba, da makatar ɗiban lalle da garma da lauje da akwamari da gwada mai gaza da gora makaman da kokiya da ɗan kayan mu na marmari irin su gagami su daka shi wanda muke da nonon akuya. Da kayan marmari irin su cediya dincin karo da randa su zo gala sun rama matsatsiya. Ana gafata mala, sannan ya same mu da tuwonmu da ɗan wake da tittori da ɗan abincinmu na gargajiya da zikirin addini da karatun ajini da karatun alkur'ani da wasiƙa zuwa wannan da wasanmu na gargajiya irin su bugo su ojiyo su turna. Amma na sadaddi ya ɓadda mu sai kaga ɗan masomi da riga anna da wandan anna ga ƙaton takalmi kamar bulu, wani takalman kan a kwance da an yi rasa a hudu. Kaga ba magana sallah. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga an maida qur'ani tubalin toka, kaga shirgegen kato ba shi da allo. Ka san ka miƙe a lahira ba ka da allo gidanka ba qur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumunu, kuma duk gidanka ba mu iya kai sabbi kuma ka miƙe haka a lahira. Ai ko ta akai tafi aljanna da kanka za ka ce a shi ubana, da ka miƙe ma za ka ce Allah ina wuta mu yan iska ne. Kaga mutum ya sai a kori kuda ta miliyan ɗaya ana masa haya amma duk gidansa ba alkur'anin da kashi da shi ga tsinanne. Ka sai salula ta naira 10,000, ka sai mata memori na 2,000, ka zuba maki ta kiɗan 3,000 a waya amma ba ka da kawai da naira 30. Dole ka haifi 'ya'ya 10 ka rasa wanda za ka haika, ka tafi neman dawa ɗan ya tafi filin bal, ai ka ga yayi. Yayi ka je kasuwa ka nema na dawa, a yi tuwon kan kai loma ɗaya ɗan ya yi loma 10. Ka buge shi 'yan sanda su kama ka ƙyale shi bakin ciki ya kashe ka, Allah ya ƙara. Yanda ka ji ban Allah in ɗanka ya bi ka Allah ya tsina. Annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga wawa ya zama shine mai mulki. Wane ne wawa? Shine jahili. Yau ku a nan arewa da za ka rubuta alkur'ani kai mai wasali ko kansila ba za ka yi ba. A nan arewa ka san kawa'idi a hallari ishmawi iziya rasala askari bai ɗari sarma gandu ibn maja duk ka haddace da Allah je ka aina ka ce zan tsaya takara a ce wace makaranta ka yi ka ce a babba ce jejiyar makaranta ne a ce wace ce ka ce na tsangaye malam Muhammadu Babara Allah ya jikan malam, sannan na yi tsangaye gwani Sa'idu na Kanya Allah ya jikan mai bangaya, sannan ka ce na yi tsangaye malam dan malamawa Jibga dan Bata local government, ka ce na yi tsangayar gwani dan Zarga, na yi tsangaye gwani Tumba na Kwana dan Gora, na yi tsangaye malam Matala mai Kanja, na yi tsangaye malam Hadi a Bulunkutu Tsallake, na yi tsangaye malam Hadi na Mangari. Dariya ba a yi ma a ce ga mahaukaci a aina. Amma ko baka iya kulhu wallahu baka iya gwamna, kana ina dan takarar gwamna yace ai za mu ci zabe albarkacin Qur'ani gizo 70. Wani arne ma a kusa da shi yace sorry sana sisi. Wallahi jahilai ne. Dan yanzu a tsinannin yan majalisar nan da suka wanko riga a ci banza. Billahi allazi wani shegen in ka riga shi da adawa in ya iya kai sabbi Allah ya tsina. Rushe shan jahili ne. Ba abin da ya karanta banda boko, shi ko ƙarshen tarawa ebewa rabawa shi ne ƙarshen boko, duk ɗan boko a nan ya san. Tarawa duk ba shi ne ƙarshen boko. Yanzu ko a tashi da jiga ɗin nan, da kwake a tashi da jiga ya an ba jiga ya masha Allah. Abin da Jonathan Goodluck ya ba jiga a tashi da jiga a aikin zaɓe naira biliyan 87. biliyan 87. Ka san ko mu yan Najeriya gaba ɗaya ba ma masu zaɓe ba. Duk yawan Najeriya ma gaba ɗaya mu miliyan 150 ne. Da wanda yake zaɓe da wanda ma baya zaɓe. To ka ga biliyan 87. Da za a je Nijar ma a ɗebo mutum miliyan 60. A haɗa da mu miliyan 150 miliyan 210 kenan ko. To kuɗin da aka ba ga biliyan 87 in ka raba wa mutum miliyan 210. Kowa zai samu miliyan 5,400 da naira 70. Na bantsi da hasken goshin annabi. In kwa mu za a raba wa kudin duk ɗan Najeriya sai ya samu miliyan 8,300 da naira 60 da sile 5. To mu ka ga da miliyan 3 aka bamu ma aka yi ta ɗaga zaba.
ko kuma malam a dafe miliyan 3 a ce an daga billahi yanzu da Allah tun nan a bamu miliyan 3 a ce ya daga zaben ba za a yi ba yaya a ɗauko kare ma dan me gudun uwar karen a ce shi ne shugaba ba gudulun ba amma kana ganin mutane da abala imana ka ga mutum shi kadai yana tafiya ya ji kamar kiransa ake saboda talauci musamman mu yan arewa ga da kudu ma da dan shi amma mu komai sai kaka ka ban keke an yi sai kaka ai wallahi ai wani kaka ta yi san 100 za a sai da fa sai an taho kasuwa mutum wanda saboda fata da dangin uwa da na uba an biyo 100 yiwuwa ya fa ba kai to dubu Allah ka rufa mana asiri to 100 an biyo ta mutum hudu a ce ku raba kudin mutum in ba a kasuwan nan za ku kashe kudin da ka Allah ne shanin ma sai dai a loda kosassu a je Legas a cinye nama a dawo da kitsan arewa saboda sarkin mayu a nan yake ko kaga an baje kayan matattu ana kararrawa kaga dan arewa ya daga katon wando ya ce wannan zai kwari duk duniya ba inda ake sayan kayan wahala irin arewa a arewa ne fa aka kawo kwamfuta ta katon dan kasa ta kasa daukar hoton wani bature a America sai da ikuka yace bai taba tsammanin a duniya akwai wanda zai dangwala ta ki dauka hannunsa ba saboda tsabar talauci irin na arewa kuma sai an magana ka nuna shege yayin musu dan arewa me kaunan arewa na jishin dan arewa ƙararren da kyau malam ko a hanya maka haɗa na bakarbanka ka kalla a ɗan bushen nan ba sa sakai na cewa a gaba kar ka ganna ɗan kuyes ɗin nan ba mutunci ga ran ba billahi nabi ba rofa ne ba ko uwarka kake da ita na bakarbanka ka je ka tambayi masu rufanin ka ce wa ai alhaji abubakar jikan malam inna masuna ta ci ubanta uban bara hala dan ko ya ci ubansa shan me shan inna na shan inna inna banza ni da nake da ayatul kursi me rufanin ƙarya son ka yabata ka je ka mika naira 100 ka duba kanka da kanka kai ka duba kanka to kai ne son ka yi bata sai ka je gun boka mai rofani sai ka mika masa 100 ka ce sana ya bata to ai kaga ka duba kanka da kanka kenan kai shiru ban ka mika 100 ka kai shiru in ya gaya ma alazina ya daga 100 to 100 waye wannan sai ya saci yanzu son ka baya gabar baya yamma baya kudu baya arewa yana cikin duk wanda nake wa'azi ya zage ni a gefe bakin cikin 'yan takarar da za su faɗi Allah wallahi tallahi ala gafata mala an raba da annabi Muhammadu duk wanda larura ta same shi ije gidan boka in ya mutu ya ga annabi Muhammadu Allah ya fasa kona Fir'auna wanda ita gidan boka ya tsugunna ya ce malam a duba man me yake damuna billahi allazi la ilaha illa huwa idan alkiyama ta tsaya in ya mutu ya ga annabi Muhammadu Allah ya tsine min albarka wallahi tallahi duk abin da idame ka a duniya ka bar wa Allah kuma duk wanda yake da mara lafiya a nan ba sai ka je gun mai rofani ba wanda yake da mai iska a gida ba ku san kargo ba yanzu minti wajen 10 rabu da ku ku tafi asibiti a yi muku allura duk ba su tafi ake ni ne ji kamala ni ku yau shekara ta 29 ina wa'azin na shekara 29 amma in na taɓa ma damfara in baka zo na biya ka ba Allah ya sa tifa ta kashe ka yau amma iya kargo kowace irin jiya ce ku je ku ɗebi kargo na ba ku arzikin annabi wanda ya mata kargo ne kwanta